Jamhuriyar CONGO ce za ta wakilci Afirka a sauran wasannin shiga gasar kofin duniya. Ita ce ta fidda su fa'igul a bugun fenaliti da ci 4-3 a jiya. Tun farko sun tashi kunnen doki 1-1 a minti 90 da suka yi. Kenan Jamhuriyar CONGO za ta kara da Bolivia da New Caledonia da Iraki da Jamaica da kuma Panama a birnin Mexico a cikin watan Maris. Yau ne za a ci gaba da wasannin neman shiga kofin duniya a nahiyar Turai, inda za a yi ta taburza tsakanin Jamus da Slovakia, Ireland ta arewa da Luxembourg, Malta da Poland, Netherlands da Lithuania, Jamhuriyar Czech da Gibraltar da na Montenegro da Croatia. A jiya ne kungiyar Ranchers Beans wanda aka sauya wa fasali ta fara gasar NLL da kafar dama bayan da ta doke Gombe United da ci ɗaya mai ban haushi a filin wasa na Township da ke cikin garin Kaduna. Kuma ɗan wasa Kabiru ne ya zura ƙwallon a minti na 11 da fara wasan. Ita kuwa abokiyar ramayyar ta Kada Warriors rashin nasara ta yi a Fantama a hannun Doma United da ci 1-0. Sunana Abdurrahman Yahaya, ni ne media officer na Kada Warriors. To wasan mu dai da Doma alhamdulillah kawai za mu ce, saboda sun ci mu 1-0 kuma wasa dai mun buga iya abin da za mu buga. Kafin ma a tashi Kada Warriors sun samu akalla chances kamar 2 zuwa 3 a wannan wasa, amma da yake yau dai babu sa'an cin kwallon dai muna dai sa rai dai wasa na gaba insha Allah wanda za mu buga tsakanin mu da Lobi a Kano insha Allah muna sa ran za a ga sakamako mai kyau. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.